Gwarzon mawaƙi wanda aka fi sani da Muhammad na Danko, babban matashi kuma a masana'antar Kannywood, wanda ya yi wata waƙa mai taken Baba ya saki anta amarya. Masu sauraro da sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin kan yadda mutane suka dinga kuka akan matashin. Kamar yadda fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya dinga kuka akan matashin, kuma ya mai addu'a da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yayin da matashin yake cewa duk abubuwan da yawa mutane da su taimaka su yafe masa. Kafin ya rasu ya yi wani bidiyo da inda yake godiya ga jaruman Kannywood, kuma sannan ya fito yake kuka akan abubuwan da yawa jama'a da su yafe masa. Mutane in ba ku san babban matashin ba, da za ku iya sanin wata sabuwar waka da ya saka mai taken Baba ya saki anta amarya, yayin da wasu suke mamakin cewa an ce ya rasu. Yanda mutane suke cewa babban matashi ne kuma gwarzo a masana'antar Kannywood. Yadda mutane suke cewa ba shi ya rasu ba, yanzu muka samu labari daga wata majiya mai ƙarfi, Allah mai rasuwa. Masu sauraro da ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. An ce dukkan mai rai mamaci ne. Babban matashin jarumin Kannywood Muhammad Danko, Allah mai rasuwa, yayin da babban jarumi a masana'antar Kannywood Adam A. Zango yake kuka akan matashin, kuma yana mai addu'a da Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Masu sauraro da sai ku bibiya wannan channel din tamu mai albarka, da ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun zafafan labarai da zaran mun dora. Kuma mutane muna roƙonku da dan Allah dan annabi da ku yi wa bawan Allah nan addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Masu sauraro anan za mu dakata, kar ku manta da subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun zafafan labarai da zaran mun dora gami da sabbin bidiyoyinmu akai-akai.